buga mini ganga, buga mini ganga. Sufi albejin MNO ne abokin Ahaza. Wanda ke sun ci gaban mu ba za mu guje shi ba. Guruf na masoyan Ahaza buzo na, duk wanda yake bukatar shiga ya magana. Masoyan Ahaza buzo guruf na gaida ku, akwai son gaskiya hakika shaidin da ku. Zumunci ne yasa Ahaza ya saba da ku. Ahaza mijinta Sallah angon Maryama ne,